To jama'a masu sauraro barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa da ku a farin wata rediyo. So ina yi mana fatan alkhairi kamar yadda muka alkawarta muku a daidai wannan lokaci muna ɗauke da shirin da za mu kawo muku mai taken rayuwata. Kamar yadda muka ce muku za mu fara sa muku wannan shiri a wannan mako. So insha Allahu a daidai wannan lokaci za mu cika muku alkawarin da muka alkawarta muku. So muna fata za ku bi mu sannu a hankali. To, za mu fara da labarin wata baiwar Allah da ta turo mana. Ta turo mana labarin ta WhatsApp. Sannan a lokacin da na karanta labarin, hakikanin gaskiya labarin ya taɓa min zuciya sosai da sosai. Sosai na ce kuma in Allah ya yarda labarin nata shi zai kasance na farko a wannan program da za mu fara sakawa. Ina fata masu sauraron mu za su bi mu sannu a hankali domin su ji abin da labarin nata ya kunsa. Kada ku manta ƙalubale ne na rayuwa. Kar ki ga wannan abun kamar bai faru a kanki ba. To kar ki manta ba a yi wa motar gawa dariya, saboda idan yau ba ke ce a ciki ba kar ki manta gobe ke ce a ciki, da ba ma fatan shi dai wannan labari ya kasance haka. Amfanin karanta wannan labari shine idan akwai mai irin wannan ƙalubalen da take fuskanta, to sai ta dalilin shawarwarin da za mu bata sai a yi ƙoƙari mu taru mu gyara gaba ɗaya. Wacce kuma ba ta fuskantar ƙalubale to sai ta kuma kiyayewa ta san yadda za ta zauna lafiya a rayuwarta. So mu har kullum wannan shine fatan mu. Wata 'yar uwa baiwar Allah ta ce, Assalamu alaikum, barka da yamma, barka da wannan lokaci. Sannan ina yi miki fatan alkhairi. To haƙiƙa na samu sanarwar wannan shiri da za a fara, sai na gani ma ina buƙatar taimako. Taimako ko da na shawarwari ne ga 'yan uwana musulmai da kuma 'yan uwana mata. To, 'yar uwa ta fara da cewa, da farko dai ni haifaffiyar Gombe ce a cikin wani ƙauye. A can aka haifi iyayena, kakannina. A taƙaice dai ni 'yar asalin garin ce. Mun taso rayuwa mai daɗi da tsafta da tarbiyya, sai dai ba mu samu ilimin zamani ba. Amma duk da haka idan ka gan mu muna da wayewa daidai tamu, ba za ka kira mu da jahilai ba, saboda magana ta gaskiya mun yi makarantar allo. Alhamdulillah ina ɗaya daga cikin masu ƙoƙari a wannan yanki. Ana yi mana auren wuri, don haka shekara ta 16 da haihuwa aka yi min aure, inda wanda na aura ya kawo ni garin Kano a cikin wata unguwa. Kowa dai ya san garin Kano gari ne na kasuwanci, gari ne kuma na mutane masu ilimin addini, sannan dai gari ne na mutane da suka ƙunshi mutane daban-daban. To haƙiƙa na ga darasi a zaman da na yi a garin Kano sosai da sosai. Gidan da muka zauna da mijina gidan farko gidan haya ne, mu 3 ne a gidan, kowanne ɗaki falle ɗai-ɗai. Ni da ta tsakiyar mun kasance ni amarya ce, ita kuma a lokacin tana da yara 2, sai ta ukun tamu babba ce. Don kusan zan iya cewa ma tsohuwa ce, tunda duk ta aurar da yaranta, duk ta haife mu. Haka rayuwa a cikin wannan gida ta kasance mana. Muna zaune zaman lafiya har tsawon shekara 2. A wannan lokaci na samu ciki sai na yi ɓari. Mijina ba laifi yana fita ya samo abin da za mu ci na rufin asiri. A cikin wannan shekara 2 ba su taɓa nuna min cewa ni yarinya ce ko 'yar ƙauye ba, don haka na zauna lafiya da su har ni ma na ɗan samu gogewa. Maƙociyar tawa wacce muka kasance kamar ƙawaye ni da ita, saboda bambancin shekarunmu ba shi da yawa. Kamar yadda na ce muku 'ya'yanta 2. Ita ce ta ba mu shawarar akwai islamiyya da ake ta matan aure mu shiga. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, da mai gidana ya dawo na tambaye shi. Ya ce shi ma zai yi farin ciki da makarantar islamiyyar nan.
idan ina zuwa. To shi abin da yake tsoro a islamiyyar matan aure majority zaki ga wasu ba sa mai da hankali su yi karatun, za a koya musu abubuwa wanda ba shi suka je koyo ba. Na ce mai insha Allahu ni karatu na je koyo kuma karatu zan koya bi iznillahi. Na samu na bashi baki har ya amince. Da fara'ata wata ranar Litinin nake gaya maƙociyarta cewa mai gidana ya amince. Ta ce to shikenan, ita ma daman nata mai gidan ya yarda. Ai ko ba mai ƙasa a gwiwa ba, da sati ya zagayo ranar Asabar muka shirya ni da ita muka je muka siyi fom da jagorancin wata maƙociyarmu wacce muke kiranta da Hajiya. Muka je muka siyi fom muka fara zuwa wannan makarantar Islamiyya. Duk sati Asabar Lahadi haka muke tafiya Islamiyyar nan ƙarfe 9:12 mu dawo. To sai ya kasance idan aka taso daga Islamiyyar nan a hanya mukan tsayawa mu yi cefane sannan sai mu shigo gida. In taƙaice muku dai sai 12:30 muke shigowa gida ko 12:40. Haka rayuwa ta kasance. Mun kusa shekara muna fara zuwa wannan makaranta sai na kuma samun ciki. A daidai wannan lokaci sai ya zo min da laulayi sosai da sosai. Makarantar sai ta zo yau in je gobe ba zan je ba, dai na fara fashi ga ba laifi ina fahimta saboda na fara tada baki sosai har na fi wannan maƙociya tawa da take haifaffiyar garin Kano wacce kafin ta yi aure ma sai da ta gama secondary school sannan aka yi mata aure. To sai ya kasance har na fi ta ƙoƙari. To laulayi sosai ya tasar min. Sai ya kasance ko wanke-wanke ba na iyawa saboda ba na son warin kilin. Ba na wanka saboda ba na son warin sabulu. To, mijina tun baya damuwa da irin wannan sai ya zo kuma yake ganin kamar son jiki ko kuma ƙazanta ce nake fama zan shigo mai da ita. Ya dinga dai faɗa gashi gida ba ni kaɗai ba. To haka dai maƙociyata ba ta yi min mugunta ba, take ɗan ba da shawarwari. Wata ran za ta karɓa min wanke-wanke in mata, ni kuma in karɓar mata yaran in ɗan musu wanka in yi mata raino, ita kuma ta haɗa da nata ta yi mana wanke-wanken. Haka zalika wanka sai ta ce in dinga neman alimin ta ɗan ban dai 'yan shawarwari. Alhamdulillah na ji daɗin zama da ita. So sai ya kasance waccan mata ta ukun ba ta shiga sabgarmu saboda tana ganin kamar kawunanmu a haɗe suke. To ni abin da ban sani ba shine ashe wannan abu da muke yi yana ci mata tuwo a ƙwarya. Wallahi al'azim zan iya rantsewa masu sauraro cewa tun da muke da ni da maƙociyata ba mu taɓa wani abu na musguna wannan baiwar Allah ba, sannan ba mu san wani abu munafurci ko gulmanta ba, saboda ita a taƙaice ma ba mazauniya ba ce. To haka dai na dinga rainon cikin nan har ciki ya yi ƙwari wajen wata 6 ciki ya fito. Tun daga wannan lokaci sai muka dawo muka ci gaba da zaman lafiya ni da mijina. To sai wata sabuwa kuma. Lokacin biyan kuɗin haya ya yi, sai mai gida ta ƙara wa gidanta kuɗi. Ta ce za ta yi gyara. Mijina ya ce allamfar wannan kuɗi da aka ƙara yi masa tsada, shi gaskiya gidan nan tunda ba na gwal ba ne gara ya tashi. Na shawo kansa sosai na babbashi haƙuri saboda magana ta gaskiya ina jin daɗin zama a wannan gidan. Saboda ko ba komai ina ƙaruwa da maƙociyata wacce bata san me mugunta ba. To shi kafaffen namiji ne da idan ya ce abu baya so kawai baya so, in ya ce yana so yana so. Na yi iya ƙoƙarina wajen na shawo kansa amma ya ce allamfar tashi zai. Na gaya maƙociyata na ce don Allah ta gaya mijinta ta samu ko zai lallaɓa shi. Ta gaya wa mijinta ya zo ya same shi ya ce to in ma zai tashi ɗin su nemi gida mai ɗakin mutum 2 sai su kama gaba ɗaya su zauna. To da ƙyar dai ya shawo kansa ya ce ya amince, sai dai aka yi rashin sa'a aka ciki ta ba a samu ba. Sai aka sami gida mai ɗakuna 4 da matan haya 3 a ciki, sauran falle guda 1. To lokacin kuɗin biyan hayan mu ya ƙare don haka mu za mu riga tashi, mijina ya ce ba sai kuma biya ba don haka tashi zai. Haka dai ina ji ina kallo muka tashi daga wannan gida na bar wannan maƙociyar tawa.
mai tarin alkhairi wanda ta ɗauke ni tamkar ƙanwa. Magana ta gaskiya na yi kewar rashinta sosai. Tun da muka koma wannan gida sai na fara fuskantar meye rayuwa, na fara fuskantar ƙalubale iri-iri saboda a wannan lokaci da tsohon ciki na koma. Ga shi haihuwar fari ce, ni ba 'yan uwa ne a kusa ba, ban san ya ake ba, sannan in taƙaice muku ni ba wai yaya ce mata da ni ba. Ni ce ta farko a gidanmu, sannan ko da ina da yayyin ma ni ba 'yan nan ba ce ba, aure ne kawai ya kawo ni, ba ni da kowa a garin Kano. Matar farko da nake kusa da ɗakinta babba ce, tana da 'yan mata. Ɗakinta kuma ciki da falo ne. To, a lokacin sai ta fara jana a jiki. Kun san wai ana cewa shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Ta gan ni yarinya, ta fara jana a jiki, komai sai ta sa 'yan matan 'ya'yanta su shigo su yi min. Wanke-wanke ne, gyaran ɗaki, har ta kai ga gyaran gado. Abinka da wauta da ƙuruciya, haka zan saki jikina, komai labari iri-iri in ta ba su. Babbar budurwar nake ganin kamar za ta girme ni, tunda babba ce, ta yi makaranta ta gama, Allah ne bai kawo mata miji ba, take zaune a gida. To sai kasance bana ɗan ɓoɓɓoye mata wasu abubuwa na zamantakewa aure. Wannan shine farkon kuskuren da na fara yi a rayuwata, wanda kuma nake so don Allah a ja hankalin sauran 'yan uwana mata na gida su gane wannan kuskure ne, ko da ba budurwa ba, ko da ba mata aure ce, to muna wannan kuskuren. Maganar gaskiya wannan shine kuskure na farko da na fara yi a wannan lokaci da ƙuruciya a kaina. Haka muke ta wannan 'yan hirarraki. So gaskiya mijina ya kasance ɗan gayu ne, wayayye ne. To sai a lokacin aikinsa na nan baya tafiyar mai yadda yake so saboda ya siyi fili ya fara gini. Sai samu wani aiki irin zai dinga tafiya kudu, kamar cirani, yana ɗan wani lokaci yana dawowa, ya fara tafiye-tafiye. Haƙiƙa ban ji daɗin wannan tafiye-tafiye ba. To sai nake gaya wa mama, tunda mama ni ma gaba ɗaya muke kiranta da ni da yaranta. Abin da na fuskanta da sauran matan gidan guda biyu shine ba su cika shiga harkar maman ba. Sai na fuskanci kamar mata mai mutunci kamar wannan ba sa ɗan kyautata mata. Sai na yi tunanin cewa su fa daman wasu 'yan birnin akwai girman kai. Kawai sai na bar su a haka, ni kuma da ƙuruciya na ce ni ba zan yi wannan girman kan ba. Duk wanda ya nuna yana so na, zan nuna mai soyayya saboda ba ni da kowa. Kuma da haka iyayena suka yi min huɗuba sanda za a kawo ni. Mijina watansa ɗaya da tafiya na fara yi masa, mama ta fara yi min magana cewa me muka tanada. Na ce mata babu abin da muka tanada na haihuwa, ban yi ƙasa a gwiwa ba kuwa da muka yi waya na gaggaya masa ana buƙatar kaza. Duk abubuwan da mama ta gaya min na gaggaya masa shi muke buƙata na haihuwa. Yana da ƙoƙari sosai, ya turo mana kuɗi daidai iya ƙarfinsa, muka shiga kasuwa aka yi siyayya. Ba laifi, aka yi wa yaro siyayya, ni ma har aka haɗa da nawa. Siyayya nan bata fi da sati 3 ba, Allah ya sauke ni lafiya, na samu ɗa namiji. A lokacin mijina watan shi 2 da tafiya. Kuma tun sanda labarin haihuwa ta riske shi bai ƙasa a gwiwa bai dawo. Ya yi farin ciki sosai da sosai, na ga gata, na ga kulawa sosai da sosai. Ranar suna da ta zagayo 'yan uwana suka zo. Aka yi taron suna mai lafiya da tsafta. Kowa ya ji daɗi cikin farin ciki. Mama ta riƙe 'yan uwana kamar 'yan uwanta hannu bibbiyu. Su ma 'yan uwana suka yi ta farin ciki da karamcin wannan baiwar Allah, suka ƙara ban shawara in riƙe ta amana, tana da mutunci. Aka yi min faɗa sosai a kanta. Bayan suna da kwana 2 'yan uwana suka tafi. Tun daga wannan lokaci renon yaro na sai ya dawo gurin mama. In 'ya'yanta suna makaranta za ta goya min shi, in sun dawo ni ma kuma duk abin da na nufa zan yi ba in ba mama. To, haka dai rayuwa ta kasance. Duk wani sirri na mama da 'ya'yanta sun sani, musamman ma babbar 'yarta. Kwana a tashi mijina ya kusa kammala ginin gidansa. Wata rana da ya dawo sai yake ce min in zo mu je in ga gini. Sai nake ce babbar 'yan nan ta mama ta zo ta raka ni mu je. Ta taɓa ado sosai, ta ci wanka sosai, muka tafi. Ni kuma sai na zan sa mayafi, sai ce daman shi ƙa'idarsa baya son mayafi sai hijabi. Haka na sa hijabi muka tafi. Tun da ta je ta ga wannan gida, zan iya ce muku hankalinta ya tashi, ta ruɗe, don ni kaina na yi mamakin irin gidan da yake ginawa.
Gida ne mai kyau sosai, ba wai babban gida ba, ƙarami ne amma daga ganin gida ne na mutum mai rufin asiri. Gida ya yi kyau sosai, ne farin ciki sosai. A hanyar mu ta dawowa yake gaya min in Allah ya ba za mu kuma biyan wani kuɗin shekarar ba, da kuɗin hayan mu ya ƙare, yake ƙoƙari ba za mu kuma biya ba, za mu dawo gida. Mutum ne shi mai zuciyar ya yi abinsa sosai da sosai. So ni ma na ƙara mai ƙwarin gwiwa ne mishi addu'a. To har yake yi min alƙawarin cewa duk sanda za mu dawo furnitures ɗina da komai zai zuba min sababbi, su kuma wannan zan sai da komai nawa sai in sa jari, don shi yana son mace mai sana'a. Duk wani abu da muke tattaunawa tana jin mu amma dai bata tofa mana ba. Bayan wani lokaci mijina ya kuma koma wurin aikinsa, muka ci gaba da rayuwa, amma kuma sai na ɗan fara fuskantar ɗan take-taken mama da yaranta. Haka kawai, ba faɗa ba, ba cacar baki ba, ba kuma ba, sai in ga yaran nan nata sun ɗauke min wuta, ba sa kula ni. Yaro na a lokacin ya fara rarrafe. Kun san yaro dai in yana rarrafe akwai ɓata jiki. Idan ya ɓata jikin nan nasa, in na ce wance ɗaukan min shi, haka za a hantarar min ɗako a ɗauke shi a dungure shi a ajiye. Kun san ita kuma uwa. To haka dai rayuwata ta kasance a wannan gida. Wannan biyun su dai sun ja rayuwarsu gefe, ido ne kawai nasu tsakanina da mama. Ni kuma ba mace ce mai bibiyar abin da babu ruwana ba. Don haka tun da na ga su haka suka ɗau rayuwarsu biyun nan, ni ma kuma sai na ja rayuwata kawai. Na dinga kula wanda yake kula ni, wanda ya shiga sabgata in shiga sabgarsa, wanda bai shiga sabgata ba sai na ƙyale shi. Haka muka dinga rayuwa. Wata rana kwatsam sai ga wannan maƙociya ta waccan gida da na baro ta kawo min ziyara. Da ta so nake gaya mata, nake labarta mata ginin da mijina yake, sai farin ciki sosai. To sai dai kuma a wunin da ta yi min sai na ga ta ɗan fuskanci wasu abubuwa a tattare da mama da yaranta. Bata fito muraran ta gaya min ba, amma sai take ɗan yi min hannunka mai sanda, take ɗan nuna min rayuwa da zamantakewa, take ɗan ƙara nusantar da ni. To ni dai magana gaskiya ban wai fahimci normally abin da take nufi ba, saboda kamar yadda na gaya muku, ni dai na riƙe mama tsakani da Allah, na riƙe ta kamar uwa. Nake ƙara tabbatar mata da cewa mama ba ta da matsala, mace ce mai son ta kyautata wanda take tare da shi. Ta ce in dai taka tsantsan, shi ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. To ban ƙi ta ba dai, nayi na'am. Na fito zaure zan raka ta, sai ga wannan babbar yarinya ta mama ta shigo, sai take ce min ga waya, ta yi waya, babbar waya ce, take nuna min ne mata Allah sanya alkhairi da ni da wannan maƙwabciyata da na rako soro. Abin da na lura da shi shine wani kallo da take binta da shi. Sai na ankarar da ita, nake ce mata wannan ita ce fa babbar yarinyar mama. Sai na ga kawai ta jijjiga kai ta taɓa baki. Sai ta ce ki dai kula, rayuwar nan da kike gani kowa yana kula da abin da rayuwar nan da kike gani kowa yana kulawa da abin da yake a hannunsa. To wanda bai zo hannunka ba ma kana yunƙurin ka kula da shi, ina kuma kai da yake hannunka. Ban fahimci me take nufi ba, na ce mata to, na yi dariya. Haka dai muka rabu. Kwatsam wata rana muna zaune da daddare muna hira da babbar yarinyar mama. Sai take cewa in bata wayata za ta yi turi. Sai na ce a'a, ina ƙaramar waya kuma a yi turi da babba? Ta ce eh za ta yi. Ta cire memory na ta ɗora a nata, ta yi kwafin abin da take so. Ni dai har lokacin ma na ɗan fara bacci, sun kasancewa da wuri nake bacci ni da yarona. Sai abin da za ta yi a waya ta tashi ta fita. To ni dai tun daga wannan lokaci zan iya ce muku ban ankara ba, sai da abu ya yi nisa. Daga wannan lokaci sai na fara ganin abubuwa suna ɗan caccanza min. Ba ga mama da muke zaune zaman mutunci ba, ba kuma ga mijina ba. Sai abubuwa ya fara haɗe min. Ga ba ni da wanda zan gayawa. Idan na kira mijina a waya, misali abinci fa ne ya ƙare ko kayan abinci ya ƙare, zai ta faɗa ne ya dinga na fiye almubazzaranci, na fiye kaza kaza. Rayuwa lallaɓa ta ake. Da ina ƙauye ina samun haka, wanda tun da nake da shi bai taɓa min irin wannan maganganun ba. Tun bana damuwa har abin ya fara damuna.
da wauta da ƙuruciya sai in je in gaya wa mama. Sai mama ta ce min to idan baki ci ba ado za ki yi da shi, abinci ai an kawo shi don a dafa ne. Sai ta faɗa irin faɗan nan na manya. Ni kuma sai wannan faɗin nata yake ƙara zama a raina da zuciyata. Har na zo in dinga jin haushin mijina. Sai ya kasance idan kuɗin cefane ne ya bani, sakamakon yanzu abubuwa sun ƙaru sun yi tsada ba kamar na da ba. To amma shi bai ƙara wani abin na cefane ba. To sai in ga nan da nan kuɗi ya ƙare, haka zai ta faɗa. Tun yana faɗin ya turo sai ya kasance ma in ya faɗa ma ba zai turo ba. Abubuwa ne suka fara damuna. Wata rana na wanke ƙafa na je gidan wancan maƙociyar tawa da muka taso. Nake gaggaya mata sai ta ce ai shi namiji dama yana da irin wa'annan abubuwa, musamman yanzu da zama ya fara nisa. Haƙuri zan dinga in dinga kau da kai da abubuwa. Sai dai abu ɗaya za ta roƙe ni alfarma shi ne ba kowane sirri zan dinga gayawa wa'anda muke zaune da su ba. Still na kuma ce mata mama ba ta da matsala, ba irin mutanen nan ne da kike tunani ba. Ta ce ita dai ta gaya min saboda tana jin tausayi na ne, ba ni da kowa a nan. Sannan shawara da za ta bani in ɗan nemi man sana'a in ɗan dinga yi. Na ce mata to ta ban shawara wata sana'a take ganin zan yi. Sai ta ce min idan babu mai sai da gawayi in dinga ɗan zuwa ina siyo buhun gawayi ina ɗaɗɗaura shi. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na karɓi wannan shawara ta da cikin ikon Allah kuma sai na fara cinikin gawayi. Maƙota da 'yan gida har wannan biyun da ba ma magana da su. Ina cinikin gawayi sosai. Sai ya kasance asirina a rufe, ban san halin da ba a san halin da nake ciki ba, ko mijina ya bani ko bai bani ba, tunda dai da kayan abinci kuɗin cefane ne yake min ƙwauro, to ba wanda ya sani za a ci mai kyau sannan kuma zan yi buƙatuna da na yarona. A daidai wannan lokaci sai na fara laulayin wani cikin. Da na fara laulayin wani cikin sai ya kasance ƙullin gawayin ma yana yi min wahala. In aka zo siyan gawayin ina kwance. A kwana biyu mama ba ta shiga lamurana, ko yarona ne zai ta kuka ko na shiga wanka ko ina sallah ba mai kula min da shi. To haka dai rayuwa ta ci gaba. Kwatsam sai gawayin ma na daina siyarwa saboda tsada da yi. Na ce bari in ga yaya rayuwa za ta kasance. Washe gari kawai sai na ga mama sun iya ɗauko gawayi buhu 3 sun zo sun ƙuƙƙulla. Cike da mamaki ni dai abin ya ban mamaki, amma ban iya ce mata komai ba saboda ban ga fuska ba. Haka cinikin gawayi ina ji ina kallo ya koma gurin mama. Na ji ba daɗi sosai, amma haka na danne na ce Allah ka bani wata sana'a mafi alkhairi. Mijina zai dawo ya so mana da doya da garin kwaki. To daman na saba duk dawowa nakan iba wa mama da yawa, sauran maƙotan su ma kuma dai nake ɗan ba su daɗi su yi godiya. To wannan karon ma sai na ga tun daga hanya ya ware wa mama nata. Ban ci komai ba saboda na san dama ina bata. Ya ibi da yawa ya ba wa mama. Sannan ni ma ya ajiye mana namu, na ce na sauran maƙota ya ce ba zai bayar ba. To dama already na riga na san halin shi. Abin da ya sa kan shi kawai ya fi so a bar shi. Ban kawai mishi magana ba. To sai abu da ya fara ɗan ɗaukar hankali na, ya fara jan hankali na ga yarinyar nan shi ne. Daga sanda ta ga mijina yana gari ta dinga shige da fice, kwalliya, abubuwa iri-iri. Ni ban taɓa sanin wainar da ake tonawa ba. Haka rayuwa dai ta kasance min a cikin wannan gida har lokacin da kuɗin hayan mu ya ƙare, kuma lokacin da mijina ya ce za mu tashi. Na gaya wa maƙota, na gaya wa kowa da kowa, aka zo aka taya ni murna, sannan aka samu wasu daga ciki suka raka ni. Kowa ya ga gida ya yi kyau, aka samun albarka sosai. Mama ta fi kowa rawar jiki da murna. Zan iya ce muku mama ita ta zaɓa min ma ɗaki, ta ce wannan shi ne ɗakin da ya fi dacewa da ni. Mijina ya cika alƙawari domin kuwa ya yi min furnitures, sannan kuma kuɗin wancan furnitures ɗin nawa da iyayena suka kawo ni da shi bai karɓa ba. Ya ce in sa jari. Na yi murna sosai. Ban fi wata 2 da dawowa wannan sabon gida ba na fara kasuwanci na. Ina sai da manja da man gyaɗa. Alhamdulillah na samu karɓuwa. Sannan kuma a wannan lokaci cikina ya girma sosai, na samu labarin cewa Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Haka na tattara 'yan abubuwana na tafi garinmu.
Ranar sadaka uku mijina ya biyo ni ya min ta'aziyya shi ma. Ya bar ni ya ce bayan 7 sai in dawo. A wannan lokaci na ji daɗin zuwa gida sosai da sosai saboda domin na ga 'yan uwa na kusa da na nesa. Kwanan mahaifina 7 da rasuwa. Washegari nake gaya wa innarmu cewa zan koma. Jikin nata ba daɗi ita ma sosai saboda tana da daman hawan jini tuntuni. Babban yayana nake ce masa yanzu wace sana'a yake, ya ce ba sana'ar da yake yi sai noma da yake yi in damuna ta zo. Na ce to da rani fa, ya ce ba abin da yake sai dai yana shiga Kano yana garuwa. Sai na ce a Kano a wanne yanki, da yake gaya min sai na ga ba yankinmu ɗaya ba, amma sai na ce mai don Allah yanzu mun yi gidan kanmu wannan karon idan zai zo ya biyo ya sauka a gidana. Ya ce ba zai iya ba, amma dai ya min alkawari zai dinga kawo min ziyara akai-akai. Hakan ma na ji daɗi sosai. Innarmu take tambaya ta bayan manja da man ƙuli da nake siyarwa me kuma nake yi? Na gaya mata ba abin da nake yi. Ta ce akwai wasu 'yan kuɗaɗenta da take so da ta ƙara min. Na ce to ta bani, can birni ne ba zan rasa abin da zan yi da su ba. Haka ta ɗebo kuɗaɗen da ta bani. Da na dawo na yi shawara da mijina sai ce to tunda unguwar nan ana samun wuta ne zai hana in siyi firij in dinga sai da ruwan sanyi da kankara. Ni mace ce mai sauƙin kai. Na sai firij ɗin nan kuma alhamdulillah duk abin da na kasa cikin ikon Allah ina da jama'a za a zo a dinga siya. Haka na dinga kasuwanci na alhamdulillah ina ganin buɗi, ina taimakawa 'yan uwana na can nesa musamman mahaifiyata da na san zuwa yanzu cewa ba ta da miji kuma dama ita ba 'yan uwa gare ta ba. Mu 'ya'yanta mu kaɗai ne gatanta. Haka yayana in ya kawo min ziyara in ya gani cikin rufin asiri nakan ɗibi kuɗi mai yawa in bashi in ce gashi ya ƙara jari. Ana wannan hali ina cikin kowa da ya gani ya san ina cikin rufin asirin Allah alhamdulillah gashi ina zaune da mijina lafiya tsawon shekaru. Bayan haihuwata na kuma haifar yaro na namiji. Amma aka sha suna sosai. To ban yi 40 ba sai wani al'amari ya bijiro. Mijina ya zo min da maganar ƙara aure. Hankalina ya tashi sosai. Amma ya yi min nasiha sosai sannan da taimakon wa'azozi da nake ji a gidajen rediyo ne, a littafi, a ina ne haka. Ni ma'abociyar sauraron labarai da tafsir ce. Haka na yi haƙuri na danne wa zuciyata. Sai na ji a raina ina so in kuma koma Islamiyya. Domin abin da haƙuri bai baka ba rashinsa ba zai bada ba. So jama'a masu sauraro, kun ji labarin da muka fara karantawa. Muna fata za ku biyo mu sau a hankali domin ku ji ƙarshen labari. To kasancewar lokaci ya yi a nan za mu saka aya sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Mun gode da jimirin sauraron Farin Wata Radio.